Wa alaikum salam. Ranka ya barka da warhaka, an wuni lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. Masha Allah. To yalla bai sakamakon ziyarar balata da muka kawo maka ta wannan group naka mai albarka, special group naka da muka yi domin masoyanka na duniya baki da na ko ina da ina. So group ne muka da shi domin masoyanka na duniya gaba daya. Me zaka iya cewa game da wannan group? To abin da zan iya cewa har kullum shine da farko dai duka wanda ya samu halarta cikin wannan group ina mishi fatan alkhairi. Sannan kuma abu ne na farin ciki a gare ni, na ji daɗi sosai duba da yanda koyaushe irin wayannan group din su suke kama mu wasu ayyukan da bana iya yi. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi da kuka tunanin ku taya ni aikin da nake. Na gode sosai. Sannan kuma Allah ya ba mu ikon zama lafiya da dukkanin mutanen da muka na sannan labai akwai wani dan comedy duka da muke yi na gurkun akan muna waye da su waye ha musu barka ya mu'amalar shi take da mutane, saboda mutane masu dan maganganu haka wani ya ce kaza wani saboda yana tunanin girman kai ko wani abu, to mu kuma mun san kai mutum ne na mutane, kowa naka ne baka ware ba, duk wanda ya zo naka ba bako ba dan gari kowa naka ne. Gaskiya ne alhamdulillah. Ni ban ga kuskure ba domin har kullum kowa yana da sallan da zai yi nasara a cikin rayuwarsa. To idan dai har wannan kwamitin da kuke motsawa wata rana zaka ga ya zama sallan zama wani abu, sai kaga an san fuskan mutum yayin da ba sani ba, to kaga ba abu ne wanda zan zo in ce ana Allah ya taimaka Allah ya. So alhamdulillah mai da Allah bai sunana Salam ya zawa ne kamar yadda ka sani. So gaskiya mutane da dama suna nuna farin ciki sosai akan wannan comedy naka da muke yi, sannan kuma muna so ku nuna duniya cewar waye Auzi waye mai zamani, musamman a wannan tafiya ta musulunka da muka dauko. Muna fatan Allah ya ba mu nasara kanta. To gaskiya Auzin waka dan bari an saba je sunansa ma shi a bakina, sannan da Sadan mai zamani ko da ban bude bakina ce komai a kansu ba, duba da yadda muka saka riguna ya kasancewa sun jibince ni, sannan kasancewa suna tare da ni. Idan dai har kana neman sayin labari a kaina to ni biya ka isa mun shi daga bakin wayannan mutanen da sun sani za su zo su tambaye ni kafin su karara a gari. Akwai mutane da dama wayanda zaka ji suna dorar da abin da ba su sani ba, wani bai taba ganin ka ba amma zaka ji yana bada labari. To amma kaga Saddam ya sani, Hauzi ya sani, gurgurdan iko da su iya fadar abu a cikin gurin, na san gaskiya ne insha Allah. Na'am ya labai, sannan muna son ka dan yi magana akan game da inda za su ringa kallon comedy a channel to sunan channel din Auzin Waka dan Bari TV. To sannan kuma shi wannan comedy da suke gabatarwa a channel din da ake sakawa shine channel din Auzin Waka dan Bari. Alhamdulillah muna so mu sanar da mutane wani abu da ba su sani ba, ko in ce masu sani game da riga da muka ko gani tare da mu da mai gidanmu da ni Auzi da ni Salam mai zamani muke sa a cikin mu. Mai bukatar rigan zai iya samun Auzi dan Bare ko ni Salam mai zamani a lambar waya kamar haka 08109 885476 ko kuma 081 48 63 0237. Shikenan gode. Madan kira samu farar zuwa inda kake so wani sai inda kake kima kila sune biji kana in ya lallawa ban so bada ta kallawar sai an jiwa kana yi bana recording ki zancewa bariya ba ba na san ba zan yi iya ba